A yau ne muka kawo muku zafafan hotunan Ummi Rahab ta cikin fim ɗin shirin farin wata kallo. Ku biyo mu domin ganin cikakkun hotuna da muka kawo muku. Jaruma Ummi Rahab tana miƙa sakon gaisuwa ga masoya. Kada ku manta ku danna mana subscribe sannan kuma ku danna alamar ƙararrawa domin sanar da ku sababbin shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora. Sannan kuma ku yi mana liking ɗin bidiyon mu.